To alhamdulillahi, bayan janye tallafin mai da aka yi, wato Ahmad Bola Tinubu shugaban ƙasar Najeriya ya duba ya ga yadda talakawa suke shan wuya, yayin da yanzu an dawo da wato tallafin mai da aka janye a baya, kamar da zamu kawo muku gaskiyar batun a cikin wannan channel mai albarka mai suna Tushen Hausa 24. To mai sauraro, idan za ku kula yadda mutane suke ta shan wahala a wannan ƙasa game da wannan magana ta mai, mutane suna cikin wani hali gaskiya, yayin da mutum zai sa man 1000 a rana kuma ba zai ishe shi abin da yake so yayi ba. Kamar da yadda za mu kawo muku cikakken bidiyon a cikin wani channel mai albarka, abinda wato shugaban ƙasar Ahmad Bola Tinubu ya ƙari da shi. To amma mai sauraro, idan wannan shine zuwanka na farko kan wannan channel mai albarka mai suna Tushen Hausa 24, ka samu hannunka mai albarka ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna mana alamar ta ƙararrawa, domin hakan shine zai baka damar samun zafafan labaran mu ingantattu kuma da zarar mun ɗora. Samu guri ka zauna ka shirya tsaf domin saurara cikakken bidiyon daga wannan channel mai albarka mai suna Tushen Hausa 24. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh masu sauraro, barkamu da jimurin sake saduwa da mu da ku a cikin wannan rana mai albarka. Labarai da mudumin su yanzu bayan wata tattaunawa da wato shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu ya wani zazzafan martani akan 'yan Najeriya kan cewa talakawa kada su kuskura su sare kan batun wato wannan wahala da ake tasha a wannan ƙasa ta mai albarka ta Najeriya. Ya ce kawai wanda ya sare ana kan aiki ne, kuma insha Allahu bayan wuya sai daɗi. So amma magana akan wato an janye tallafin mai, wannan zance ne na mutane. Har yanzu abu yana nan a inda aka wannan, sai dai kawai mai ta addu'a Allah ya taimake mu a ƙarasa baki ɗaya. Ya ƙara da cewa kwanta da hankalinku, insha Allahu bayan wuya sai daɗi, sai dai a taya su da addu'a. To mai sauraro, mun gode da kallon wancan namu mai albarka mai suna Tushen Hausa 24, mun gode.